wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai wani mutum sai ya zo ya wuce fara'a ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min jaladihi wa nishaqihi. Sahabbai da suka kalli mutumin suka ga yadda yake murde, ma'ana a haɗansa labiyayye ga kuma nishaɗi ga kazar-kazar, sai suka ce laukana haza fi sabilillah. Suka ce ina ma a ce wannan mutumin ya fito ne zai tafi yaƙi don daga kalmar Allah ko zai tafi wani aiki don ci gaban addini. Fakala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce idan fito wannan da yayi zai je fafutukan neman abinci ne ma 'ya'yansa kanana fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja ala abawaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah, in ya fita ne zai yi fafutuka ya nemo abinci da rufin asiri wa iyayensa tsoffi guda biyu. Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja yas'a ala nafsihi ya'ibuha fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce kai in ya fito ne zai je ya nemi na kansa don ya kare mutuncinsa. Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fita neman leburanci ko bai samu leburancin ba fa huwa fi sabilillah. Wannan fitansa zai iya sa a rubuta mishi aljanna. Kun ji halal? Ita kuma haram. Ɗaya daga cikin matsalanta shine raba mutum da Allah. Da garin da ka fara cin haram ka tsinke alakar da ke tsakaninka da Ubangiji. Wannan akwai farashin da za ka iya sayanta? Idan mutum ya fara cin haram, alakar da take tsakaninsa da Allah ya sa almakashi ya yanke. Yanzu wannan za ka saye ta a miliyan 500? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari, inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzanni da shi. Fakala sai ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, inji Allah, kulu min at-tayyibati, ku ci tsarkakan ababa na halal, wa amalu salihan, ku yi aiki mai kyau. Ba aiki